Allah ya ce litaskunu ilaiha domin ku samu sukuni ku samu natsuwa zuwa ga wayannan matan. Taskunu daga nan shi aka samu sakan shine wurin zama. In ka gina gida kowa bai shiga ba suna ne bait, albait suna ne. In mutane sun ka shiga ya koma sakan. To me yasa ake so ga aure mace da namiji sun shiga, natsuwar da mace za ta bayar ga namiji ita ke sa gida ya zama sakan. Kamar da turanci a ce house da me da home. House in an gina shi yana haka, in aka zamna aka ji daɗin zama ya koma me ya koma home. Don haka abin da ke mai da house home shine aure, litaskunu ilaiha. Don haka duk gidan da aka zauna ya riga ya zama me ya zama sakan. Don haka ya kamata mace ta ba namiji natsuwa, namiji ya ba mace natsuwa. Idan aka yi aure bayan wata uku aka ga mijinki kamar an hige kaza to baki biya ba a samu litaskunu ilaiha ba, ke baki biya ba, baki dibi ayar Allah ga aure ba. Idan aka yi aure aka gama takka bayan wata uku kamar an higi kaza ta lalace to kai baka biya ba, baka yi litaskunu ilaiha ba. Domin ana son kowane ku ya samu natsuwa. Ana so in an gawa ne bayan wata uku wani ya dawo ya ganshi ya ce na gawa ne ya natsu ya yi hankali, sai a ce aure ya yi, to yanzu amarya ta biya litaskunu ilaiha kenan. Bayan wata uku a dawo a ga wance lafiya lau ta ƙara natsuwa, a ce ya aka yi, a ce aure ta yi, to litaskunu ilaiha, angon ya biya kenan, mijin ya biya. Amma an ka samu mata ko miji saɓanin haka to ba su biya hikimar da Allah ya sa ake aure ba, shine litaskunu ilaiha. Sai Allah ya gaya mana wasu abubuwa gaba. Sai Allah ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah ya sanya tsakanin mata da miji mawaddatan, soyayya, wa rahma da tausayi. Wayannan abubuwa